Hassan Makeup ya tona asiri, Teemah Makamashi na da Yaro Gardi. GFresh ya buɗe wa Abdul BK aiki a TikTok. Labari da dumi a halin yanzu shine Hassan Makeup ya tona asirin Teemah Makamashi inda ya bankaɗo ɗan cikinta wani ta ce wannan gardin yaron shine ɗan autanta. A halin yanzu dai Hassan Makeup dai ya shiga tasku tun bayan waɗannan fayafayen bidiyoyi da ya ta bayyanawa a duniya kan yadda mutane da dama a halin yanzu suke ta jimami da kuma raɗe-raɗin cewa akwai dai matsala tsakanin Sadiya, Haruna da kuma sauran 'yan TikTok kan Hassan Makeup. Kowa dai ya san cewa ita Sadiya Haruna ita ce take ɗaurewa Hassan Makeup gindi, yake duk abin da ya ga dama. To sai dai a halin yanzu Teemah Makamashi ta saita shi ganin yadda a kwanaki ta sa aka kwamushe shi da ya zo auren rarara. To wanda hakan ne fa ake hasashen cewa Hassan Makeup na amfani da wannan dama na rama wulakancin da Teemah Makamashi ta masa ne. To masu sauraro ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe. Kulwa tsohuwar karo tsohuwar yar madugar boss din kike yawo. Kulwa tsohuwar karo tsohuwar banza dan cikin danki ma autan danki ma billahi lazi yahili. Iya bici kama arme banda kam ne ma iya bici kama arme dan ubanki. Autan danki ma mai hannu ɗaya na rantsi da girman Allah ya hini. Autar ɗanki mai hannu ɗaya shi karan kanshi na rantsi da girman Allah ya hini. Shi ma kanshi ya hini kike wai kita inda in hekin hana na bar TikTok ko wacce ta istana ne in TikTok ba kallacin ki ba. Ko wacce na ta istana ne in TikTok ba kallacin ki ba dan me tun wacce kin isa kana ne in TikTok dan ubangi. In ma me ce kika jama kanki ina ganin mutuncin ki ban miki ba komi. Haka nake cewa dan Allah dan annabi ku ce ba ta yi hakuri. Na yi bidiyo amma ba da ita ba nake do mun gutsun wacce kulluwa. Me tun waki sakara mai zakkan gindi a sararren gindi kin aka yanda naga gindinta na rantsi da girman Allah in ga annabi yanda naga bidiyon ta shegiya sakara wai akan kuɗi ya ce zai bata miliyan 5 ita ta shegiya akan miliyan 5 kika nuto da tsaraicin ki kin yi asara ga ni ga buba ya kawo min ziyara nan ya mai buba kana shi wayoyin hannu na kulluwa ta ce wai ta sai abin ita dan durin ita kuma dus bure ma ka ci ka gare ta dan durin uwar kulluwa ki bar magana kina kama da mu ban ma wai wani ne baka shugaban kyawu shugaban wai sarai wa ana wani tambata cewa a matsayin ta na sarauniyar kyawu na ina a ina ke da kyau a ina ke da shi abin da ke bani mamaki wai sarauniyar kyawu sarauniyar iska dai ta sarauniyar mahaukaciya sarauniyar tsinan nuyar gurba tarkace jahin hoga ya karba karafara ita yi kasa ba takalmi ga gin tsamar rana wanda ake cinki ana jin tsakuwa alamin shinkafa ta ratsa ki elma dugo me cin mata ke kazama ce ma wallahi ni ba ke bani mamaki wai kina ce mai kake sarauniyar a Najeriya kike ce sarauniyar kyawu haka take cewa wanda baki sarauta Allah ya dibe mu shi albarka gaskiya kuduwa Allah tsine miki albarka wanda ba sarauta wai sarauta kuduwa sarauniyar mahaukata ne ko sarauniyar mahaukata zaka ce bu bari mu ga baki wani abu guda wallahi ki ƙara kiran sunan Hasan sakin ci uwaki sai kin ci gutsun wacce wagga kulwa sai kin ci duro wacce mai cin shaku a cikin gunki da girman Allah kulwa ninya kuna yizo banza kawai niki sama tarizi wai ita wai manahuka wai niya banko ni wai tar banko ni ga ma anya mai mun haɗe mu uku maganin wani uku kwarai kwa tsime muke kulluwa ta fito mu ci tsinin gutsun uwarta ko wallahi ni kare na ishe da ki ci tsinin gutsun zan ci tsinin wannan gidan nata mai wari wannan gidan nata warin yayi yawa aiki ma kin san warin yayi yawa na gidan nata ani gidan ta wari dan dukun dilman gutsun uwarki wallahi kulluwa ban da iya raga ban fasa cin gindin gutsun uwarki ban ki da mutunci kulluwa Allah ya dabe miki albarka bai gane ga mutanen dan uwana bai dole da nan gurin yanda zan ji dadin askiya uwayen mutane gashin gutsu wanda ya zaji baba tani kware ko a haka dai wannan kware go gani ga buba kun muna anyamai buba ya ka min ziyara gidana nyamai wala nyamai aga Kano ana magana bibula population din nyamai sai fa na portki wallahi buba yana sai an fesa na zo gidan Hassan gani ayamai muna ta burowa kulluwa gutsun wacce hadda kakanta kida ji ko kulluwa kwana bebe kwana sun wacce kulluwa sun wacce an ga yanki an ce cika karba ta ta yi kasa ba ta karbi gajin tsamarna in bi hauka ta amma kulluwa durun wacce kulluwa dan ubanki wannan gwangajin tambaye abba waya kishi 40,000 na sai shi a tsakanin 40,000 na sai shi ko 35,000 ne na sai wanga a gurin abba waya ni guda man ci kunu ne sai shi na ci karami dan 5,000 da wanda so zgege ne mu mata ihu dan Allah
kin yi asara tilli araye tai ƙarya kuɗi ko babu ke yanzu na ji ma bika sai babba bluetooth din ma bika sai babba sai karami wanda an wasu yake sha dan ufanki wannan na gwarin ne na buga a jarida wannan gashi nan ya jima a guri na wannan babban bluetooth ne na sai a gurin abba waya amma ki kuma karami ne ku tai kwas din kunduwa ku gani ta sa karamin bluetooth shegiya tsinanniya. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine GFresh Custom Material ya buɗe wa Abdul biki aiki a masana'antar TikTok. A halin yanzu dai abubuwa sun ki daɗi tun bayan da GFresh ya wallafa wasu fayafayen bidiyoyi inda ya bayyana cewa Abdul biki fa ƙarya yake yi, babu wani abun da yake yi na cire kuɗi a masana'antar TikTok ɗin. Kowa san dai cewa Abdul biki shine mutumin da yake raba kuɗaɗe da kuma kyauta kan marasa ƙarfi, wanda haka ne fa ta kai ta kawo wani ya taso tun daga jihar su ya zo jihar Kano domin haɗuwa da Abdul biki, wanda har ya hau kan falwaya kan cewa zai rikito in har Abdul biki bai zo ba, wanda hakan ne fa ya saka mutane da dama suka yi ta alawari da wannan abu, inda wasu suke ganin Abdul biki fa duk wash ne, wato wanki, ƙarya ne ba da gaske ba ne. To masu sauraro ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe. Gaskiya a wata ina cire kamar miliyan 25. Gaskiya cikin mutuntawa gaskiya ko 20,000 baka cirewa daga social media. Gaskiya kenan ba miliyan 25 ba, gaskiya kenan, with due respect. Ni gaskiya ban san Abdul Kebi yake ne ko waye, ni wallahi ranar da na fara ganin sa ranar da ya je wajen Adamu Zango ne dubiya, ni ban ma san shi ba ne kwata-kwata. Kuma yan comment section za su faɗi gaskiyan wannan magana. Mu yanzu abin da yasa zan yi magana akan wannan maganan gaskiya yana ɓata mana sana'a. Abdul BK ni ban san shi ko Abdul Kebi ban san ka ba gaskiya, sai ranan da ka fara zuwa wajen Adamu Zango yake wasa yake cewa ga shi ka zo ka bashi miliyan 90 ko miliyan 80, wasa yake yi. Yana faɗa ne according to your comedy wannan. Ni ban san ka ba, gaskiya ban san ka ba. Kuma mutane ma da yawa ba su ma san ka ba. A ina ake samun miliyan kai gabaki ɗaya da 'yan Kannywood da 'yan TikTok da 'yan komai babu wanda yake samun miliyan 25 a wata. Gabaki ɗaya na maka jama'u babu, ko mutum ɗaya babu, ko mace ko namiji, sai dai ko ta hanyar kyauta. Saboda ɗaukaka tana leading ɗin mutum ya kai wani matsayin da zai iya samun kyauta a hannun wani. Yanzu muna abubuwanmu da ministoci da governors suna taimakon mu, to sai suka ji kuma ana cewa wai muna samun miliyan 20. To gaskiya ni abin da yasa ne wannan nake wannan bidiyon kenan. Ƙarya ne ko 20,000 baya samu. Yauwa. Kuma bidiyo da yake magana, bidiyon sa yana tafiya viral, ya tafi miliyan 100 ko miliyan 1000 ne ma. To TikTok tana biyan views ne? TikTok tana biyan views? Yau da a ce kana kai wani shegen live gifter ne kai, ko kuma kana da wasu arnan gifters, ka gane, in ka zo ka ce mini ka samu miliyan 20 a wata, because a gift zaka iya samun wannan kuɗin. So kai ko live din ma you are not even active over it. Kuma wannan followers din naka ma cheating followers ne. Saboda in ba me yasa nace cheating followers, ba a san ka ba a gari. Kana yawo kana zuwa unguwa har bayan lagu salamu alaikum, ba a san ka ba. Ba mutane ba su san fuskar ka ba, ni ban san ka ba, kuma mutane da yawa ma ba su san ka ba, amma har kake cire wannan kuɗin. To ko Alijita ma da kwanaki yake cewa, ni Alijita yake cewa yana samun miliyan 30 ne a Freedom Radio da Yaya Jita ya faɗa. To ko shi Yaya Jitan ba cewa yayi a YouTube ko TikTok yake samu ba. Yaya Jita yana ɗan kasuwancin sa, yace da buge-bugen da yake yi, haka yace. Ko Yaya Jita kai ba wanda yake samun miliyan 20 duk Kannywood. Wannan sai dai ka tsallaka irin su Lagos wanda suke dealing da billion of streams, su ne suke samun irin wannan kudin duk kwana ɗaya ma, na yadda na sani. Amma a arewa ka zo kana ba wanda ya san ka zo kana wannan maganan is very wrong. Kai ba ma san ka bane ba ma gabaki ɗaya. Followers din nan na cheating ne kuke samu, kuke organizing. Wanda ya zo ya hau sama caye yan TikTok ko wane ne, ko kuma ko ya ce ma kai din ne ma, ba za a rasa wanda ya san ka ba, amma kai ba a maka sanin da zaka ke cire kuɗi ma da ya kai 100,000 ba. YouTube gaba ɗaya views din YouTube nawa ake biya? Ha musu breaker waka nawa kai waka guda nawa kai kake samun kuɗi a YouTube?
in video ka saka na sakwanni a YouTube, video a sakwanni na sakwanni ba sa kawo kuɗi a YouTube, ba sa kawo komai a YouTube. Saboda YouTube shi yana amfani da view hours ne. To ko su mai shadda ba sa samu wannan kuɗin. Bari in gaya maka gaskiya. Su Bashir mai shadda da suke saka film a YouTube ya tafi wajen views film na wajen awa 1 a kuma samu views wajen miliyan 3 miliyan kaza, ka gane? To ba a samu. Kuma kai yanzu ga videos ɗinka ma a YouTube ɗin. Wannan Abdul KB ɗin. Ga videos ɗinka nan a YouTube wanda views ne baya wuce 2000. Bidiyon ka na rabin minti za ga views 3000. Ya za ka zo kana mutane wannan ƙaryar? Me amfanin wannan ƙaryar? Matata ma ta ce ita bata san wannan ba. Matata ita ce number 1 in kana maganar gulma, masu gulma a social media. In ka samu matata duk wanda yake kan social media ta sani tun kafin aure ta, tun tana amfani da user account. Mu da muke harka da ministers da governoni, ni na ga shugaban kasa ba su ɗaya ba su biyu ba. Ni ba zan ce maka na samu duk miliyan 20 ba. Miliyan 20 a wajen masu kuɗin gaske ma. Muslim best teacher yayi 5000 ka bashi ranar da ya kai ka wajen Adamu Zango. Adamu Zango ma baka san inda zaka kaje wajen shi ba. Ka gani? Baka san inda zaka kaje wajen shi ba. Me yasa ku irin wannan ƙaryar? Saboda ni na dauki musti manager na ya kai ni mun je wajen Adamu Zango. To shine shi the following day kai kuma ka kirawa musti karshe 5000 fa ka bashi ba. Da kyar ka bashi 5000. Da kace ka bawa Bado 800. To Bado don kutubar Bado kai a ina wannan ya baka 800. Me yasa ba ku da hankali ne? Content ne yayi da Bado yace ya bawa Bado 800. Karshen aka gama bidiyon ina 10,000 zai bawa Bado ko 20,000 ko 30,000. Ya bayar da yawa kenan. Amma ƙarya ne. Shine magana. Ana bata mana sana'a shi sa na fito ne.